Hi everyone, barkanku da zuwa nan wannan tasha mai albarka. A cikin wannan karatu na yau labari ne, kalmomin turanci ne zamu koya a cikin labari. Wato wani labari ne na ɗibo shi, ina so mu san kalmomin da suke ciki. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana like, sannan ku tura mana domin mu samu ƙwarin gwiwan yin bidiyoyi irin wannan. Aka ce story, wato kowa ya san story shine labari. Sai ga story in the family unit, wato family yana nufin wato iyalai ɗaya, unit yana nufin ɗaya kenan, the family unit. Bari mu je ga labarin. Kalu live with his poor parents, wato Kalu sunan namiji ne, wato yana zama da talakawan iyayensa talakawa in the neighboring village, wato a cikin wani ƙauye